Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Shin ko ka san cewa za ka iya sauko da dukkanin bayananka na Facebook tun daga ranar da ka fara har zuwa yanzu, ko kuma ka zaɓi wani takamaiman lokaci har zuwa yanzu na Facebook zuwa cikin wayarka? Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo domin ganin yadda za ka yi wannan aiki. Kafin mu je kai tsaye zuwa cikin bidiyon, za mu so ‘yan uwa masu kallon wannan bidiyo da ku danna subscribe, sannan sai ku taɓa alamar ƙararrawa ga wanda bai taɓa yin subscribe ba kenan. Wanda kuma ya taɓa wanda kai a baya ma ya isa, ya wadatar, domin shi sau ɗaya ake yin sa kawai. Ku je zuwa. Da farko idan ka shiga Facebook ɗinka kamar haka, daga nan ƙasa daga ɓangaren dama akwai wasu layuka guda uku, sai ka yi clicking a kansu. Idan ka yi clicking, su muke cewa menu, za su buɗe ma wani feji ne ɗauke da abubuwa kala-kala, sai ka scrolling zuwa can ƙasa inda za ka ga an sa setting and privacy. Idan ka danna shi zai buɗe ma wasu abubuwa kusan guda 7 ko 6 wayanda suke ƙarƙashin sa, to amma duk ba su bane, sai mu je kan inda aka sa setting, sai mu clicking a kansa. Yayin da ka danna akan setting, gashi nan yana satin. Idan ya gama satin zai buɗe ma wasu al'amura ne game da information naka da sauran yadda za ka yi wasu saita a cikin wayarka. Yanzu dai za mu jira tukunna ya buɗe mana To, bayan setting ɗin wayarka ya buɗe ma kamar haka, za ka gan shi ya kasu kashi-kashi, section. Na farko za mu ga an sa account setting, na ƙasa an sa security, privacy, sannan yawa information on Facebook, wanda kowanne idan muka duba za mu ga akwai wasu abubuwa masu zaman kansa a ƙarƙashinsa, wanda yana da kyau kowanne za mu samu lokaci mu tutorial a kansa da kuma amfaninsa. To amma dai yanzu muhallin shahid, abinda muke magana a kai shine yadda za ka yi downloading ɗin gaba ɗaya information ɗinka na Facebook tun daga ranar da ka fara, ko kuma tun daga date kaza, ya danganta da kai yadda ka tsara har zuwa yau. Amma kada mu manta, a cikin information ɗin babu message, da abin da ya shafi posting, comment, like, wanda ka gani, bidiyo da ka kalla da komai za ka iya ɗauko shi, amma ban da messages. Yanzu directly sai mu je nan ƙasa, wanda inda aka sa your information on Facebook, a ƙarƙashin sa zamu ga an sa access your information. Wannan zaka ga information din gaba ɗaya, activity log nan ma zaka ga information naka ne. To amma idan muna so mu download nashi directly, ba sai mun bi ta wata hanya ba, to zamu danna wannan na ƙasa ne inda aka sa download your information, sai mu shiga cikin sa. Idan muka shiga cikin sa, bayan ya gama mana loading, zamu jira sai mu ga wani irin page zai buɗe mana a nan. So, yayin da wannan feji ya gama buɗe mana, za mu ga sun yi wani ɗan dogon bayani, wanda duk suna ma bayani ne akan cewa za ka iya ɗauko wannan kwafi naka. Idan muka duba nan, za mu ga cewa ɓangaren ya kasu kashi biyu. Ɓangare na farko daga saman shi an sa request kwafi, wato a nan ne za ka tambayi cewa kana buƙatar kwafi na information na game da kaza, kamar yadda muka ga ya rabu kashi-kashi: post wanda kai a Facebook ko kuma group, photos da videos wanda ka sa, comment din da kai, like and reaction da kai, friends da ka sa gaba daya, stories da ka sa gaba daya, ko followers, duka dai wayannan bayanan ka ne, duk da ka taba yi tun zuwan ka Facebook har zuwa yanzu. Sannan in muka zo daga ƙasa, za mu ga an sa data range, wato wannan inda za ka tsara cewa ina son bayani na ne, shin tun daga farkon fara Facebook ɗina ne, ko kuma har zuwa yau, ko kuma shin daga date kaza, misali daga litinin da ta wuce zuwa yau, ko kuma me, za ka tsara haka. Sannan nan za ka iya saita format ɗin da kake so ya zo, HTML ko kuma JSON kake so ka zaɓa, sai mu bar shi HTML yadda zai zo mana a matsayin file kenan. Sannan za ka iya zaɓar sa a matsayin high, medium ko kuma low, nan ma za ka zaɓa. To kamar yadda muke gani, gaba ɗaya wa'annan information naka an yi masu tick gaba ɗaya, ma'ana in za ka ɗauko su gaba ɗaya kenan. Maimakon kai haka gaba ɗaya, sai ka yi deselect all gaba ɗaya, ka yi deselecting nasu kenan, sai ka zaɓi guda ɗaya wanda kake so ya ɗauka, shine zai ma sauƙin ɗaukowa. Misali, bara sai yanzu in zaɓi like and reaction, wato duk post ɗin da na yi liking da reaction da na yi tun daga fara Facebook ɗina har zuwa yau, zan gansa, sai in zaɓe sa. Bayan na gansa kuma na gama cikewa, a nan ƙasa sai in zo sai in sai create file. A nan zai nuna min yana creating kenan, wanda zai ɗau lokaci, shi yasa ba za mu tsaya muna jiran shi ba. To bayan ya gama creating file ɗin, ko da ka tafi ka ci gaba da ayyukanka na Facebook, to idan ka gama kana can a notification zai zo ma cewa ya riga ya gama saita file ɗinka, kawai yana ready ne da ka zo kai downloading nashi. To idan ka shiga
idan ka shiga ciki zai nuna ma ɗaya ɓangaren nan available copies, wato ya gama tattara bayanan, kawai download yake jira. Idan muka duba anan zamu ga gashi ya sa mana pending, sai kuma wannan wanda na requesting nashi tun a baya ban yi downloading ba. In kuka duba zai sa mana bayanansa gashi nan HTML format ne requested on January 5 at kaza, sannan ga file size din, sannan ga lokacin da zai expire in ban yi downloading nasa ba. To anan in ka shirya downloading kawai zaka danna download ne, shine zai sake tambayan ka sai ka danna download. To zai danna download. To a nan wurin a wani browser zai tambaye ka a wani browser kake so ka ɗauko daga cikin wayanka. Misali in kana da Opera, Chrome, PXP browser ko UC, zai tambaye ka daga nan za ka yi searching directly, zai tafi ya je in yi loading gaba ɗaya tattara ma bayanan, kawai sai dai ka danna kai downloading naka ka ɗauko sa. To wannan kenan. To amma ni da yake already na riga na yi downloading wasu daga cikin information na, don haka bana buƙatar in yanzu, shi yasa ku ga ya ce mun download again. Yanzu bara in je domin in nuna muku kaɗan daga cikin irin waɗannan information ɗin da na yi downloading. To idan muka duba gashi nan na ɗauko sa ni kaɗan to amma ya rarraba mun shi kala. Yace post and comment din da ne, story reactions, archive stories, not da sauransu. Yanzu bara yan shiga post and comments. Wayannan shine bayanan da Facebook ya tattara min gaba daya na dukkan posting da ne da comment din da ne tun daga farawa na wannan. Zaka iya scrolling ka je har ƙarshe duk ka gani, zaka iya ɗauko sa iya yadda kake so. Duk gashi nan saboda yanzu yana loading ne, misali bai gama buɗewa ba shi yasa zai nuna alamar haka. Wa'annan din images ne. Misali zan iya zaɓen follow with pages, wannan zai buɗe min gaba ɗaya peji, dukkan peji da na taɓa following tun daga farawa na Facebook har zuwa yanzu, duk ga sunan dai muna gani. To haka yake fito ma da information ɗinsa, ya danganta da yanayin yadda ka zaɓe shi. Har bidiyo zai iya fito ma da shi idan ka zaɓe shi a matsayin wannan kenan. To amfanin wannan ɗauko wannan information ɗin zai iya zama proof ko kuma hujja akan wani abu. Sannan yana da kyau idan ka ɗauko shi, in ka sami lokaci za ka iya bibiyan sa a hankali domin ka ga shin wani ayyuka ka aikata a Facebook naka na baya, inda yiwa za ka iya shiga ta cikin information ɗin, ta cikin wannan file ɗin ma za ka iya shiga domin ka je ka editing, ka gyara ko ka goge ko akasin haka. Muna fatan yan uwa kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa alama ƙarawa ga wanda ba su ba. Sannan idan har bidiyon nan kun ji daɗin sa ku yi like, sannan kuma ku share zuwa ga abokanku da suke Facebook ko kuma WhatsApp. Wannan shine ƙarshen tutorial namu na yau. Mun gode, sai an jima.